kamar tashi hankalin kifi yayin da ya ji shi kankara mu ma haka wannan ƙauye na ya kasance idan ba haka ba kuma lokacin da wancan ba magan ke yin rawa a gaban mu hakan me zai kawo waraka a kai duk lokacin da muka yaki tukuru muka girbe shukokin mu kamar abinci sadaka da ake bayarwa a turfati haka yake cewa mu iban ba tsuntsaye ya zo ya ta wani yau yana wani kumbo baki kamar rago ko bai shi wannan karan sai na Yalla bai baka da aikin yi ne zaka kira taro a wannan ranar haka? Mun gudanar da ayyukan mu sosai da ya kamata. Amma kai kuma sai zaka kauyen nan kake kai da abokanan ka ba tare da kun yi komai ba. Idan zaka iya tunawa wasu na ma wannan magana. Aboki, me tunanin ka da ya kasance da ganin wacin yarinyar na farjin wata waka soyayya? Ai baka kada kake ji ba, kowa da kowa yana ji. Aure? Da alama dai wannan yarinyar sabuwa ce a cikin wannan ƙauyen ba? Wai kai duk abin da zamu ga maka ba za ka tsaya ka saurare mu ba? Ba don kuma mana yasa na siyo wannan abu ba saboda rabuwa damuwarka. Wai me yasa kullum faɗan ka kaina yake? Me abin da nake ba daidai ba? Kai, lokacin da na da kai na zaɓe ka a matsayin mai gadin gonakin me yasa baka ce ba za ka yi ba? Mahaifinka yayin matukar kula da dukiyoyinmu gaba ɗaya ka lalata martaba aikin da gada. Ta yace ba zan takura ma ba. Idan mutane ne kaɗai za su dinga cin abin da suka shuka su kuma tsuntsaye fa. Kenan kada su rayu? Wannan dalilin ne yasa nake kwatan musu yancin. Babban mai faɗan yanci ya zo kwatan watsin tsaye yancin su. Kin gani ba Sabutri, ki duba ki ga yadda yake mana magana bayan aikin da na bashi saboda ki. Ni ma ai saboda maman ta ne da na fara yin wannan aikin naku. Kai Kirishina, menene abin da kake haka? Ni fa aiki na ce fa kawai kai, amma me yasa zaka zo kai ta fada da mutanen ƙauye? Mama, ki daina mun fada ko da yaushe. Ba kuskure na bane. Ware ko ba kuskuren ka bane. Kuskuren mahaifiyarka ne. Dama wannan maman ta kai gaba ki da ba ta da wani hankali. Shugaba ba shi da wata yar budurwar jika haka? Ware ko sun ba shi da ita. Ka tabbatar? Ware na tabbatar. Wacce mata ce za ta dinga dukan mijinta bayan sun haihu da shi? Kana so ka san ta yace aka same ka yaro? Kai tsoho, ka zage ni iya zagin da zaka iya. Amma idan ka saki ka faɗi wani abu akan mamata, ka tuna da mun fa ni mahaukaci ne. Zan suburbuɗe ka ba tare da tunanin ko kai wane ne ba. Ka fahimta? Me yasa ka dade baka kawo bani da Allah? Cin kosan abin hawa. Ina girshida. Ga can. Kin haɗe yan mata? Inda ya girshina a cikin irin wannan yanayin. To tabbas da mace yake magana. Shin an samu wata ne wacce tace tana son sa? Kira Allah ai babu wanda ya samu. Mutumin da ka san baya taɓa yin bacci muddin bai ji murya mace ba. Kamar ya. Ai ya kira customer care da kamfani ne yana magana da su. Yalla ba dan Allah ka faɗa min menene abin da kake bukata ni kuma san maka karin bayani akai. Ta ko wata yarinya mai suna Oma Shorati a ofishin ku ba? Ta Allah zaki bani lambar ta. Ta aje aikin ta saboda wani saurayi mai suna Kirishina da yake yawan kiranta a waya wanda ya azabta da ita. Wayo Allah. To shikenan. To ke zaki bani lambar ki ta musamman? Saboda me kenan yalla bai? Domin mu tattauna matsalolin mu mana. Kai ya hakuri yalla bai, za ka iya tambaya, amma kar kai tambaya akan abin da ya shafi kai da kai. Idan har kana da wata matsala wanda ya shafi sakati ko kuma matsala yanar gizo sai mai magarin To ni jarumin tallan sabulu ne cika ramba da za a ce kullum ina da matsala? Ni ban da wata matsala. Kawai ki faɗa min lambar wayarki. Sai ya zama lambar ki ce ta farko da za a fara ajiyewa a wayar Krishna. Krishna ne kenan. Mun gode da kiran sashin taimako na musamman. Da fatan ka ji daɗin waya da muka da kai sai an jima. Ke mata, idan har kika saki kika katse kira na sai na sa an dakatar da keke ma. Shashashan banza mara amfani kawai katsewa zan yi din sai an jima. Wannan yarinya ta yi matuƙar zagi na da yawa. Me kake nufi Krishna? Yawanci matan yanzu zuciyarsu kamar dutse haka take. Da zarar mun tambayi su ba mu lambar wayar su, sai su nuna fusata tare da rashin kulawa a tare da mu. Kai hakuri Krishna dan baka samu ƴan matan da su kware ma ba. Dala ba ƴan mata ma hamago. Ko da kwaya ɗaya ban samu ba. Wanda zan ajiye ta a nan da kuma ba ta kulawa. Na kula da ita kamar ƴan tsanin wasan yara. Amma ji nake gaba ki ɗaya na sare abokai. Ina matuƙar jin ƙuna sosai da sosai. Hakan ya sa ko doshe sai dinga jin ƙarar soyayya a kunnuwa na yayin da ku kuma ku ji. Allah ba ƙarar bace tunda sai kiran ka ake ba magi ka ki dagawa. Dan Allah ka daga. Kai Krishna, dalandara ce wadda muka haɗu da ita da safe take kira na. Hello masoya. Ya kike baby? Ni da kutu ban da sa. Ka kalli wannan wai bakin bijimin da Allah ya samu wanda yake soyayya da ita amma ni kuma kowace guje min take. Kare ai tun da daɗewa nake so yaya ya kai yar uwa ta ce wai ta ce za ta kashe kanta me ka ce kai in mata zan kira ki daga bayan ina zuwa nan gidan male ne kokarin ci mata zarafi yaya
ya sa hannunsa ga maki ɗaya dinga taba jikinta, shine ta je take kokarin shan guba. Kai Manisun, maza kunna babur. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.